Yau dai ina cikin farin ciki masoyiya, daure da ni da ke mu kasance guri ɗaya. Kin san suna da daɗi, ƙauna ke sa a yau zumuɗi. Tambaya burin masoya, ƙauna da soya suke ne. Ƙauna tana gaban soyayya ni dai yau na faɗa, domin sai da ƙauna akan samu soyayya. Ƙauna na da daɗi, wallahi ke ce akan gaba, domin sai da ke farin ciki ke ja gaba. Na ɗau su da zafi ina ganin ne gaba, daga na ɗau sai ya rushe ya ce da ni ba haka ba. To fa yanzu na fa gane so ne a kullum a can gaba. Ƙauna tana gaban soyayya ni dai yau na faɗa. Ƙauna tana gaban soyayya ni dai yau na faɗa. Ni fa na yo nazari akan so da ƙauna, ga bayanin a bayyane so zai fara shigar ka ne. Ita ƙauna sai ta zo ta mamaye zuciya, daga ranar farin ciki za fa ka samu a zuciya. Sai ka daure a lokacin kai mata shinge a zuciya, domin soyayyar gaske ta fi kuɗi a rayuwa. To kai mai so in ka saba da yanayi mai sauyar da zuciya a rayuwar masoyi. Wata rana yanayin baya da daɗi ta ko'ina, wata rana yanayin ka ji sa daɗi ta ko'ina. To a lokacin sai ka ce in ka yi dacen masoyiya, to ka daina karfa ka ce in ka yi dacen masoyiya, domin so tsuntsu zai iya tashi a kanka. Wayo tsuntsun so kar da ka yo hakan ga, domin so da daɗi ƙauna ke sa a yau zumuɗi. Soyayya mai sa hauka, soyayya mai sa zautuwa, ƙauna mai sa natsuwa, ƙauna mai sanya rai. Allah sarki so da ƙauna. Ɗan gata ma.